Action. Kai, abokina ka taya ni jimani. Na ga samu, na ga rashi. Subhanallahi, menene ya faru da kai ko abokina? Wallahi jiya ne na je filin bal. Kawai na ji ciki na yana murda sai na shigo na kango. Ina shiga kawai na ga irin jakan nan Ghana musgu. Budewar da zan yi kenan sai na ga dalolin America a ciki fil. Na kinkimo jakan nan. Sai da na zo gab da bakin kofa. Kash, abun ka da rashin rabo. Me ya faru? Masu jakan ne suka zo ko kuwa? Can kuma me ake yi? Bari mu je mu gani. Kawai na da an dala mun duka. Wai ashe mafarki da yana da ce tashi ka taɓa kansa. Tashi. Ashe comedy ake. Kai. Abokina ka bata mana aiki da surutun nan naka. Ba ma so muna dauka ana surutu gaskiya. Action. Kai. Wai su ma irin fim din har da wani cewa action. Kai da Allah wai ya haka ne. Mun gaya ma ba ma so ana surutu idan muna dauka. Idan ba za ka iya shiru da bakinka ba, kawai ka bar gurin. Haba mutum da bakin shi za a ce ba zai magana ba, layin mu ne ba. Yaro kenan. Yauwa ku shirya za mu ci gaba. Action. Kai. Kai, wallahi mun fi ka rashin kunya fa. Za mu yi maganin ka idan ka ci gaba da bata mana aiki. Ka gane ko? Yauwa za mu ci gaba. Action. Kai. Kai baka yadda ba ko? Baka yadda ba ko? Baka jin magana ko? Baka ji abin da muka gaya ma ba ko? To dan Allah ka ci gaba da yi mana ihu kana bata mana aiki. Mu kuma za mu nuna ma irin tamu kalar rashin kunya. Ka ci gaba. Ku shirya za mu ci gaba. Action. Mara kunyar ƙarya, ka tsaya mana da ka gane shayi ruwa ne. Ku shirya za mu ci. Okay, mu je. Action. Kai, amma wanda ya tashe ta dinna mukun dan bakin ciki. Kai, babanmu ne ba. Au, dan Allah ya haƙuri. A gintse. Wannan ɗaukar ta yi. Mun gama ɗaukar wannan sin ɗin. Kai, da mun ji jiki ba dan yaron da ya kofsa mana kai.